Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum dai suna na Jamila Umar Turaki wacce aka fi sani da Jamila Umar na gudu. Na mai farin cikin sanar da masoya na gida da na ko'ina ma gabaki daya. Ya kamata a ce gaya musu mutuwa na ya riga ya zama musu jiki, ko in ce ya zama musu sabo, tunda duk shekara ina ganin in aka yi shekara ba a faɗi mutuwa na ina ganin abin ya yi wani iri. So ina ganin duk shekara suke yanke min mutuwa. So ku yi haƙuri, lokaci na zuwa. Duk kowane mai rai mamaci ne, gabaki ɗayanmu da ni da ku inda kuke yawan ɗaurawa. Amma alhamdulillahi na ji daɗi da mutuwa kuke sawa ba rashin lafiya ba. To ku daina faɗarwa masoya da gaba, ku daina sa su fargaba. Idan kuna yawan yin hakan, gaskiya akwai wata rana da rana zai zuwa ce mutum Allah ya masa rasuwa, masoya ma su ki yadda, saboda koyaushe an riga an saba da yi mishi haka. Ina neman alfarma da gafara da afuwa a wajen masu yi min wa'innan abubuwa. Da Allah da Annabi, ba lalle sai ka ɗaura wani jarumi ko jaruma ka ce wani abu ya faru da shi kafin YouTube ɗinka zai samu karbuwa ko kuma za a kalli abubuwan da kake ɗaurawa ba. Mutuwan nan tana kan kowa na jiran shi. Musamman ma ni koyaushe akan hanya nake, tunda duk shekara sai an ce na mutu. Inda sabo na riga na saba ya zama min jiki, amma ina ba wa masoya na haƙuri da su ƙara haƙuri, kar abin ya zama musu fargaba. Ina kira kuma ga masu yin abubuwan da Allah su ɗan rage yi, ko in ce su daina yi, tunda an ce alkhairi ko kuma ka yi shiru. To ni dai wallahi na marasa abin da ce tun shekaran jiya mutane suke ta kira na, suna kiran yan uwa da abokan arziki da da yan uwana wanda muke sana'a tare da su. Yau idan da ce Jamila na gudu ta mutu, kafin wani dan YouTube ya saka ko kuma wani mai neman followers ko mai neman mutane ya saka, ina ganin yan fim ne ya kamata su fara daurawa. Kira na gare ku masoya, duk lokacin da aka ce wani dan fim ya mutu, jarumi ko jaruma, actor ko producer ko kuru haka, ku tsaya ku gani. Shi social media baya ƙarya. Duk lokacin da aka ce mutum ya mutu, watakila yan uwansa ne za su fara daurawa, ba wani can ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku kuma masu sawa, muna roƙon alfarma dan Allah da Annabi ku bari lokaci na jiran kowa. Babu wanda zai zauna ya yi gadin ƙasa, saboda lokacin da aka halicci ƙasan babu kowa a cikinta. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ni ba ku ɓata min rai ba gaskiya, saboda masoya ne ya kamata su gane cewa yanzu abubuwa ya koma social media, kowa ya za a iya samu abin da zai ci yake yi. To alhamdulillahi, na gode wa Allah, ina kuma ƙara godiya. Ni gani a garin Jos, alhamdulillah, kuma ina cikin ƙoshin lafiya yanzu ma daga gun aiki na taso. Na gode wa Allah, ina kuma godiya ga masoya da suka dinga kira suna ta'aziyya, suna gaisuwa. Amma dai Allah kar gaban ku ya faɗi, kar wata ranar zo yi mutuwan gasken kuma ku ga abin kaman wasa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Na gode na